Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka, sunana Maryam. Yau insha Allahu zan nuna yanda mutum zai siya domain name kaɗai, domain name shi kaɗai yayi hosting shi ne yau abin da zan nuna in Allah ya yarda. So da farko dai kafin in nuna yanda za a siya domain ɗin ina da buƙatar in yi bayanin menene domain ɗin. So shi domain yana nufin suna na website ɗinka. Misali kuna kallon wannan bidiyo ɗin a YouTube, so wannan youtube.com ɗin wanda za ka sanya misali idan ba application ɗin kake da shi ba idan a browser ne za ka ga youtube.com, so wannan shi ne domain ɗin. Domain kuma yana da extensions da yawa. Misali kafin ma in je ga extensions ɗin za a ƙara ba ku misalan domain. Kun ga youtube.com na ce muku domain ne, google.com shi ma domain ne, matopop.org domain ne, matopop.com domain ne, facebook.com domain ne, so wannan su ne domain. Sannan kuma ba za ka mallaki website ba dole sai kana da domain naka na kanka. Sannan kuma ba domain ɗin kaɗai ake buƙata ba dole sai ka yi hosting ɗin shi. Hosting yana nufin ka saka website ɗin naka a cikin internet yanda kowaye zai iya accessing ɗin shi daga browser ɗin shi. Za a iya hawan Chrome browser a sa sunan website ɗinka misali a sa matopop.com, in aka hau Chrome browser aka sanya za a ganni, za a ga me nake rubutawa, za a ga me nake sawa, in siyarwa nake za a gani. Idan aka hau Opera mini browser za a ga misali aka sanya matopop.org shi ma za a gani. So wannan shi ne hosting ɗin, ka sa shi a internet. So bayan ka sanya shi wannan, bayan mun yi wannan bayanin, so next abin da za mu kula shi ne domain yana da extension kala-kala. Kun ga kamar yanzu na ce muku youtube.com, ya sunan shi google.com, facebook.com, kun ga .com duk ga shi nan wurin. So amma kuma me kamar website ɗina wanda nake sayar da data shi kuma matopop.org ne. Matopop.org sannan kuma ina da wani gudan website ɗin shi ma na sayar da data matopop.com.ng. Kun ga na yi using da wannan .com.ng ɗin sannan na yi using da org, so extensions ɗin suna da yawa. Kaza ɗin suna da yawa su ne extension ɗin kuma kowanne kuɗi ne za ka zaɓa, amma shi kamar misali in aka ce .com ɗin yana nufin commercial, in aka ce .org yana nufin organization. Kamar wannan kun ga .com.ng commercial amma me ng ɗin ai Najeriya take nufi, so wannan shi ne. So duka idan muka taho idan ka tashi siyan domain zan ajiye maku link ɗin za ka ɗauke shi, kana clicking ɗin shi in ka zo sai ka clicking domain daga sama za ka ga inda aka sa domain, in ka je kai clicking sai ka sa register a new domain, so zai kawo ka wannan page ɗin kun gani ga shi nan register domain, so nan zai kawo ka. To daga nan ƙasa inda aka ce find a new domain zan rubuta misali ina so in sa matopop.com ɗin nan tunda already gaskiya bana using da shi amma zan fara insha Allah. Kun ga gashi na sa zan yi searching, sai ka yi searching idan available yake za a gaya maka. Kun ga misali an ce congratulations domain is available, so kawai da ka tashi sai ka sa add to cart, amma me idan ba available yauwa kuma kun ga kuɗin shi nan saboda .com ne. So misali idan zan sa .com.ng already na gaya muku ina da shi ko, so kun ga nan yana searching kun gani sai aka sa min red it is not available ba a sa min kuɗin ba. So misali zan canza nan in sa matop kawai in cire up ɗin in yi searching. So kun gani it is available amma shi kuma kuɗin shi kun ga 12 ne. To extension ɗin shi ne yake da kuɗi. .com kun ga 8,000, .com.ng kun ga 12, .org shi ma idan muka sanya za ku ga yana da kuɗin shi daban. So wannan shi ne. Sannan kuma yanda ake selecting sunan domain kafin ka zo ma ga extension ɗin misali matopop ɗin kaɗai ko kuma YouTube ɗin kaɗai ko kuma Google ɗin kaɗai, dole sai ka zanna ka yi tunani da ƙwaƙwalwarka ka rubuta ka ga me kake so ka haɗa. Misali kana da business name, kana so ka yi wani business misali business ɗin sayar da takalma. So business ɗin sayar da takalma ya kasance wannan domain ɗin da za ka saya ya zama related to su takalman nan. Misali in kana da business ɗin abinci ko restaurant, so wannan domain ɗin ya zama related to restaurant. Misali bari in baku misali akwai wata wadda nake yawan sa ina ganin videos ɗinta sosai Mariama's kitchen, so tana iya siyan domain as mariamaskitchen.com ko kuma mariamaskitchen.com.ng, so wannan shi ne. So haka ake selecting domain ka ɗauki mai ma'ana sannan kuma wanda mutane za su riƙe da sauri. So idan ka yi selecting ka ga ya yi maka kawai ka ga an sa maka shi available sai ka sa add to cart. Kana sanya add to cart zai ɗauke ka ya kai ka wannan ɗin, ya kai ka cart ɗin. So kun ga an ce check out sai ka ƙara clicking. Idan ka yi clicking kun ga zai kai mu nan cart ɗin, kun ga wannan ɗin da na siya nan kun ga sorry wannan na yi adin a cart nan ga shi nan domain ɗin